jama'a ba faɗa mun ina za ta taɓa ji ko taɓa gani wani mutum da mulki da iko Allah ya ba shi komai a hannunsa ya ba shi hakuri da rundunar mayakansa kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen bana na 1983 ya hau kan da kadi. Kun yarda, kun amince, kun yarda da dama, za ku zaɓe shi, za ku zaɓe ne.